wannan bidiyo domin yau zan nuna ma yadda zaka sai data mai sauki ba tare da ka sha wahala ba. Zan nuna ma yadda zaka sai data 1 gig akan naira 100. Zan nuna ma yadda aka sai rabin 1 gig 500 MB akan naira 50. In nuna ma kuma yadda zaka siya MB 250 akan naira 30 kacal ba tare da ka sha wahala. Dalilin da yasa na wannan bidiyo, wani zubin tana kasancewa baka da data isasshiya kuma baka da kuɗin da zaka yi amfani da su wajen tura data da za ta yi ma amfani. So in dai kana da kati na naira 50 to ko naira 100 ko 200 za ka iya sayan data wacce za ta iya ma aiki yau da gobe har da jibi ba tare da ka sha wahala. So zan nuna ma kuma yadda za a yi ka sai data 4 gig a kan naira 400 ba tare da ka sha wahala ba. Don haka mu shiga cikin wannan bidiyo. Dai zaka shigo key 5 na wayar ka kai tsaye wajen madanna kenan, zaka danna star 406 sai ka danna hash. So bayan ka danna kai tsaye zaka jira ya kawo ma haka. So anan yadda ya kawo ma haka zaka yi ga tsarin katin daga na 1 zuwa na 8 sai ka selecting da na uku gashi nan kuna gani shine wanda na nuna muku shi gashi nan, sai ka selecting da kuna selecting da na uku kamar haka kai tsaye sai ka danna shi. So kana danna shi kai tsaye zai nuno ma shin wane gig zaka siya, ma'ana zaka sai MB 250 ne gashi nan kuna gani MB 250 naira 30 za su ban ma shi kuna gani gashi nan naira 30 MB 500 rabin 1 gig kenan naira 50 gashi nan. So gashi nan tun da ka dai 1 gig tun da ka rabin MB rabin 1 gig zaka iya san har zuwa 2 gig ba tare da ka sha wahala akan naira 50. To yanzu zamu gwada siyan ta naira rabin 1 gig ku gani akan naira 50 ba tare da kun sha wahala ba. Idan rabin 1 gig zaka siya sai kai selecting da na 2 gashi nan kuna gani na danna number 2. So ina danna number 2 kai tsaye sai in danna 1, ma'ana 1 iya time kenan gashi nan kuna gani gashi nan iya time 1. So ina yin selecting da 1 ma'ana a kudin kati za a siyan mu, sai danna confirm again selecting da 1. So ina danna nan kai tsaye sai in jira siyo min message na data ta tashi. Yanzu za mu tsaya siyo mana message na sun sai mun data rabin 1 gig akan naira 50 ba tare da sha wahala ba. So yanzu gashi nan sai mu jira, yanzu message zai shigo na mun sai data ta naira 50 kan 1 gig ba tare da mu sha wahala ba. Sai mu dan jira ga message nan yanzu zai karaso mana. To kamar yadda kuke gani gashi kai tsaye gashi nan mun sai data ta naira 50 kuma rabin 1 gig gashi nan MB 500 na siye shi akan naira 50. So wannan tsarin na my MTN ne, ko baka amfani da my MTN application zaka iya amfani, dai kana amfani da MTN layi kenan zaka iya siyan data ba tare da ka sha wahala. Yanzu kuna gani gashi nan ga yadda kuka gani mun sai data ta naira 50 akan ta naira 150 akan naira 50. So zaka iya koma again kai tsaye ka shiga kamar yadda kuka gani gashi nan na ajiye muku nambobin again dai. So zaka iya kuma shiga kai tsaye ka danna star 46 gashi nan kuna gani. So duk da na siya rabin 1 gig yanzu akan naira 50 zan iya kuma koma in sai rabin 1 gig din kan naira 50. Kaga ya tashi duka 2 gig 1 gig kai I'm sorry ya tashi duka 1 gig akan naira 100 kenan ba tare da na sha wahala ba. So zaka iya siyan har 10 gig naira 1000 gashi nan ba tare da kun sha wahala ba gashi nan kuna gani. So hanya ta biyu da nuna muku wajen siyan data mai sauki again, sai ku duba ku ga wacce ta tafi muku karfi ko kuma tafi muku sauri wajen siyan data mai arha a kamfanin MTN. Wannan hanyar da nuna muku ana yawan siya, biliyoyin mutane a Najeriya suna siyan data ta wannan bangaren, suna siyan data ta hanya mai sauki ma'ana 1 gig akan naira 200 kenan. Again za ku danna star 406 sai ku yi click sai ku danna.
So bayan kun danna kai tsaye zai kawo muku nan a nan ƙasa. In kana YouTube, masu YouTube ne suke da wannan garaɓasa ko TikTok. Idan kana yin TikTok ko YouTube sai kai selecting da 4 gashi nan TikTok and YouTube. TikTok and YouTube kuna gani gashi nan, kuna gani kamar yadda kuka ga tsarikan gashi nan. Za su siyan ma da data 1 gig akan naira 200 kuma 7 days, tsawon kwana 7. Sati ɗaya za ta yi bata expire ba, za ka iya amfani da ita. Shi yasa gashi nan kuna gani. So kai tsaye gashi nan dai kuna gani za mu sai naira 200. Gashi nan kuna gani naira 200 za su siyan mana da 1 gig. Za su siyan mana da 1 gig akan naira 200. 1 gig akan naira 200. So za ka iya danna idan kana so ka siya 1 gig. Wannan tana da ƙarfi ga masu TikTok da YouTube. Za ka iya selecting misali da 2. Kana selecting da 2. Selecting da 2 za ka iya san datar ka again ta wannan bangaren ma akan 1 gig akan original 1 gig naira 200 ita kuma ba tare da ka sha wala ba. To wannan ita ce hanya mai sauki. Wannan shine karshen wannan bidiyon. Da maka danna mana subscriber da za ka danna mana subscriber, ka danna mana kararrawa, ba ka sake rasa irin bidiyoyin nan da muke dora masu muhimmanci ba. Yawwa mun gode, sai an jima.